Wallahi Allah bai wani mutum ne haka kurin ina zaman zamana ya zo ya kama ni da duka ya warce wayata ya lalube min ajiyuna ya kwashe kudade na 60,000 duk da haka bai daina duka na ba ni kuma naga in ce zan dauki mataki da hannuna bai kamata ba gwara na kawo muku ku hukuma ku bi min haƙina kwarai kuwa arado ka kyauta dan da ka kuskura ka dauki mataki to da kes din ya zama abin da muke kira two fighting a washa unguwa yake A nan unguwar Sabo yake a lungun Kabarai. Menene sunanka? Ni sunana Nomau. Shi me sunansa? Sallau dai ake ce masa. To Aradu ko shi ne sarkin barayi Nomau. Yau tashi ta kare. Mu tafi. Kai idan DPO ya dawo kashe na je kamo criminal. Yes sir. Kai mu tafi. To ina ga tanda DPO sun fita da motar office. Mu dauki motar sa kawai. A yallabe. Kar mu tafi da motar DPO mu samu machine dan haya mu tafi. Idan muka kawo baran a gidan uwarka zamu dora shi. Wannan case ne fa babba kuma ina fatan sanadiya wannan case din a kara min mukami. Mu je mu hawo motar DPO. Amma fa da sharadi zaka min sallama mai kyau sannan kuma zaka zuwa mai mai. A inda wannan ne baka da matsala. Yau wato wanne ne burki? Ah yallabe baka iya bane. Wannan dunkulallar mai amfanin sa. Yalla bai indai ka san baka iya mu shiga office mu kira wanda ya iya. Kawai ya ja mu tafi. Kar mu je tsautsayi ya sa ka buga DPO motar sa. Ina ruwanka? Kai dai kawai ka nuna min ina burki ina totar yake. Amma dai ba ruwana. Ga burki daga barin hagu. Totar kuma yana daga bangaren dama. Wancan gashi can. Wannan kuma giyan mota ce. Idan ka saka ta a D ka danna totar to za ta fara tafiya. A shikenan kuma ai ba ruwanka ko? Anzo officer ba gashi nan ba da zaka tsaya ka bata mana lokaci ga gidansu can kuma na san lalle yana ciki yallabe amma yallabe bari mu wata dabara idan muka je da kai yana ganin ka zai gudu amma idan naje ni kadai da motar nan sai in ce masa ai mota ta ce shigo ya dana yana shigowa zan rufe ta kai kuma sai ka taho da gudu kuma Aradu ka zo da shawara ai ina mai tabbatar maka wannan dauko ni da kai ai zai ga tsiya zai ga yadda ake aikin dan sanda yawa yallabe ina mai tabbatar maka ko da tsiya tsiya ko ya dauko maka kudin ka da wayar ka ko ya sha lugudi Aradu ba matsala wannan shawarar taka tayi zagayo ka ja motar yana shiga motar kai kuma ka sa ta a lock ni kuma zan taho da gudu ai yallabe ko zama ba zan bari yayi ba yana shigowa zan rufe ta ai baka san ni ba ni fa wayo a guri na yadda ka san dila haka nake maza ne ka noma kai wannan mutume noma zai iya aikin dan sanda a rado kuma noma ne ma yake nome ni ha'a awa bi kenan sai kashe wanda zai bar gari assalamu alaikum malam barka dai akwai wani bawan Allah a shan dai muka tsaya da shi daidai shan wata kilko kaga giftawar sa sunansa Nomau to ai Allah bai da na ganku a can na dauka kamo shi kai wa shi barawan ba fa barawo bane ba eh shi din kai ka san shi kenan ai duk unguwan nan ba wanda bai san shi bar kakken barawo ne wa shi Nomau din eh barawo ne ai rikakken barawon mashina ne to Aradu ya kara da motar DPO motar DPO kuma ina fada maka Aradu ya kara da motar DPO anan layin yake a ni ma ban sani ba wata rana ne dai naga an biyo shi ya sa ci akuya ana ta dukan sa a shikenan kaka kara shi wa komai dan uwarka ina ka baro hankalinka kofral jangudo da har ka bari wani bloody civilian ya maka wayo ya karba motata a saboda haka ina civilian da kaje kamo shi barawan nan sannan kuma ina motata ranka ya dade shi wanda ya kawo karar nan ashe dan tasi ne daga karshe dai sai nemi a bashi aran motar ka zai tasi da ita tasi zai ya alƙawarin duk ranar talata zai na kawo maka balance corporal jangudo ni ba zan dauki asara ba duk inda motata take sai an nemo min ita ka dauki motata ba tare da izini na ba ka tafi kama criminal ba tare da amincewar hukuma ba kun hada baki da barayi an sace min motata ka duba dressing dinka ka gani gaba daya baka yi zubin jami'an tsaro ba wannan dressing din naka yafi kama da na barayi ka bani kunya a matsayina na DPO na wannan division din sannan kuma ka bata hukumar yan sanda suna wannan kaki da yake jikinka kaki ne na gwamnati
yana da matukar daraja. Kai alƙawarin zaka kare haƙƙin gwamnati, shi yasa ka dauki wannan kaki ka saka. Saboda haka ba zai yi ba a ringa hada baki da ku ana lalata mana aikin jami'an tsaro ba. Wannan aiki da ka aikata samsam baya daga cikin tsarin jami'an tsaro. Inspector, a tafi da Corporal Janguɗa cell a kulle. Remove your cap. To zan gyara ta. Har naji kamar ka she na gyara hulata. Obey before complain. Ba wata matsala, amma rado na san ni ba wayo aka min ba. Mu je guard room. Wannan aiki namu ba sani ba sabo. Arado ba wayo aka min ba yallabai. Nace mu je guard room, uga ya riga ya yanke hukunci. Shikenan idan mun je ku rataye ni. Wato ainihin ku subscribe da mini subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dora sabuwar ɗauka.